Me yasa Boko Haram ke kashe manyan sojojin Najeriya? Dalilai kimanin 10. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon na masu kallon mu domin cikakkun rahotannin kai tsaye. 'Yan Najeriya na ci gaba da nuna alhini kan rahoton kisan wani babban kwamandan sojin Najeriya a wani harin mayakan Boko Haram a garin Banishka da ke jihar Borno. Bayanai sun nuna cewa mayakan sun auka sansanin cikin dare tare da buɗe wuta kan sojojin. Cikin wata sanarwa da shalkwatar tsaron Najeriya da fitar ta ce sojojin sun samu nasarar daƙile harin bayan da suka mayar da martani cikin jajircewa da ƙwarewa da kuma ƙarfin makamai. Tuni dai shugaban Najeriya ya aiki da saƙon jaje ga iyalan sojojin da suka mutu sakamakon a harin. Dalilin farko, ba wannan ne karon farko da mayakan ke kai hari kan sojoji tare da kai shugabannin sojoji a hare-haren da suke kai musu. A watan Mars da ya gabata ma kawai, makon da hare-haren mayakan suka kashe kwamandojin sojoji 3 a mako guda. To ko me yasa mayakan ke harin manyan kwamandojin soji? Dr. Audu Bulama Bukarti, ƙwararren lauya mai bincike a ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga a nahiyar Afirka ya ce, akwai dalilin da yake haifar da hakan. Dalili na farko da yasa mayakan Boko Haram ke kai manyan sojoji hare-hare shine domin jefa tsoro da fargaba a zukatan ƙananan sojoji da ke tare da manyan kwamandojin, kamar yadda Bukarti ya bayyana. Duk lokacin da aka kai hari aka kashe babban kwamandan ƙananan sojoji, gwiwarsu za ta yi sanyi, in ji shi. Shi ma Guro Kaftin Sadiq Garba mai ritaya, mai shirshi kan al'amuran tsaro a Najeriya, cewa tsarin soji idan aka kashe kwamanda to an kashe uwar yaƙi kenan, kuma hakan ya karya gwiwar sojojin da ke rundunarsa. Ai ba sojoji kaɗai ba ko fararen hula idan suka ji labarin an kashe kwamanda to labarin ya kasare musu gwiwa, in ji shi. Dr. Bukarti ya ce wani abu da ke sa mayakan Boko Haram kai manyan sojoji hare-hare shine neman ɗaukar alhakin kafafen yaɗa labarai. Idan ƙananan sojoji suka kashe ko da 100 ne, hakan ba zai ɗauki alhakin duniya ba kamar yadda za su kashe kwamandan sojoji guda ɗaya. Kamar yadda ya yi ƙarin haske, wani dalili kamar yadda Dr. Bukarti ya bayyana shine neman karya gwiwar mutane akan gwamnati.